duk mai son ya ga bayan mu kuma ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Muka sai mun waiga ya hango bayan namu. Suna na Hannafi Rabilu Musa, an haife ni garin Dallasan da ke Warawa Local Government. Sannan na yi primary ina a garin Warawa Local Government Primary Model School. Sannan na yi secondary school ina a GSS Ajingi da ke Ajingi Local Government. Sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCE Kano. So abin da ya ja hankali na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar misali addu'a ma. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an masa addu'a ba a kodayaushe, da kuma fatan alkhairi. Ka ji ana ubangiji Allah ya ji kanwa ne, ko guri na je aka nuna ni, to wannan abun shine ya ja hankali na ga wannan naga aiki sana'a ce mai kyau, har mahaifina ake masa addu'a shine ya ja hankali na har na fara wasan kwaikwayo. Ƴaƴan mahaifina mu 19 ne, kuma ni ne na 5 a ciki. Muna da maza 10 mata 9. Abin da yasa na zaɓi fannin barkwanci saboda na ga yanzu yanayin damuwa ta yi wa mutane yawa a cikin zukatansu, musamman ma shi mahaifina lokacin da yana raye. Shi ma fannin da yake ciki kenan, saboda ko masu hawan jini shi suke kallo, saboda yayi damuwa da kuma kore duk wani takaici ko kunci da yake cikin zukatan mutane. Saboda shi kansa ma an kasa masa kyamara ana acting da shi, kyamarar ma dariya yake bata, barantana kuma yayan adam. Shi yasa ni ma na zaɓi wannan yanayin saboda in ga nishaɗantar da al'umma. Sannan ina so in gaya muku wannan wanda suka yi wannan rashi, ina son sanar da ku cewa Ibro ya mutu kuma Ibro ya dawo in Allah ya yarda. Bayan sana'ar fim da nake yi, gaskiya bana yin wata tsakar sana'ar, sai dai karatu da nake yi. To wannan abu mai sauƙi ne in gwada maka yanayin yadda mahaifina yake acting. Bari in baka wani abu nasa a cikin wani fim. An kore ni daga gidanmu, an kwace matata, an bai wani banza wanda ba ma kanina bane. Reno ne aka kashi gidan nan, ka gan shi na wani dan takuraren yaro da ka san kuntu, an kashi wai shi ne fi ni muhimmanci. Fi sabilillahi, wannan cin mutunci har yaya. Ta dangin mu ba wani yaro uwa kudu. Dama tunda na gan shi kwalkwale daga san dan kwakwa, ta ce wannan yaron ba dan arziki bane. Kaga wannan shi ma na baka ɗaya, bari in baka wani guda biyu wanda ake masa wani abu. Duk mai son ya ga bayan mu kuma ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Muka sai mun waiga ya hango bayan namu dan ubansa. To kaga irin wayannan suna da yawa, in na fara yi maka su ba za su lissafa ba, dan ina yi maka ma sai ka ce shine ba ni bane ba. Babban buri na a rayuwa shine in ga na cimma abin da nake so a zuciyata, kuma abin da nake so in cimma a zuciyata shine ina so in kai matsayin da mahaifina ya taka, in Allah ya yarda. Saboda ya taka matsayi ne wanda a Afirka ba inda ba za ka je ka ce, kai da sauran kasashe ma wanda suke jin kamar kalar yare namu haka, ba inda ba za ka je ka ce wani ba a san shi ba. To wannan abun shine har yasa ni nake so in cimma abin da nake so a zuciyata, kuma ina so matsayin shine ina so in taka matsayinsa insha Allah.